ajiye kanka duniya kai ba kowa kake ba, wallahi baka da komi, kai ba kowa bane. Idan mutum za ka yi girman kai ya kamata ka bincika asalin ka tukunna. Shin jama'a mun san asalin mu kuwa? Ka san yadda Allah ya yi ka? Ka san kai wane ne da kake zaunin nan? In mutum ka gane asalin ka, haka yi ma dan uwanka girman kai a duniya. Farkon ka kai ruwa ne, ruwa mai ban kazanta da shi Allah ya doki ya halice ka. Sa'annan karshen ka zaka zama mushi cikin kabari. To menene na girman kai da alfahari da nuna wa mutane kai ka isa? In kana tafiya bari tafiya kana daga kafadanka. No, mutane nawa ke cikin ƙasa da suka fi ka daraja, suka fi ka arziki, suka fi ka matsayi. In kana da kyau an samu dewa suna cikin kabari sun fi ka kyau. In kana ganin kana da arziki ne dewa na cikin kabari sun fi ka kuɗi. In kana takaman ka zo jama waɗansu sun mutu over 50 years sannan kai ka zo jama dewa. Sai sa amma bayan Allah na kwarai in an ka karanta musu ayin alkur'ani wa hum la yastakbiruna, wallahi ba su girman kai, sun yarda da abin da Allah yake shi su aje kansu kasa. wa hum la yastakbiruna, sa'annan mai Allah yake tatajafa junubuhum anil madaji, sansanin su jikin su na cira ya bar shimfiɗa. Tatajafa junubuhum anil madaji, gangan jikin su ke tashi ya bar gado. Akwai sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce mai Abadar Da'i, da ya karanci wannan aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, da ya karanci wannan aya shi ya ce masa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na iya nuna muku mutumin aljanna cikin wannan aya. Aka ce za ka gane mutumin aljanna, yace ba ku ji Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji, yace wanda ke da mata mai kyau, ga gado mai kyau, kuma gado mai taushi, kuma akwai bargo mai kyau, kuma ana sanyi irin sanyin hamburgun ga mace mai kyau, gashi har baya, ga gadonka mai kyau, in ka zauna shi yana dare kana haka kamar da ka tashi, shi ga mace mai kyau kan gadon. A buga lokacin sallah cikin dare 1 o'clock 2 o'clock ka iya ka tuna da Allah, ka manta da gado mai taushi, ka manta da mata mai kyau, ka manta da abin da kake mallaka, ka zo ka tsaya kai alwala kai nafila. Abadar da yace ba kowa ke yin haka ba, shi mutumin aljanna. Kaga wani samari ya girgiza kai da kanka kare da maganan haka ne. Ga mace mai kyau, baturiya mai kyau, jajajir, ga gado mai kyau, gadon ka in ka zauna kamar da ka shiga ciki, ga ɗakin ka komi ya haɗu alatu, duniya duka na cikin ɗakin ka, mace mai kyau na kwance kusa da kai. A buga 12 o'clock 1 o'clock 2 o'clock ka tashi ka yi alwala, ka manta da wanga mata, ka zo ka zauna ka tsaya kana nafila kana kai kara ga Allah. Wallahi ba kowa ke yin wannan ba, shi bayin Allah. Wata mace na kusa da shi in ka ganta kamar dundu, bai tashi yayi kwana ba, har ai sallah asuba ma bai tashi. Amma waɗanga tatajafa junubuhum anil madaji, sansanin suna kira ya bar shi fida, yad'una rabbahum haufan wa tama'a. Kaga su zo tsaya suna kiran Allah haufan, suna